A yanzu fa samun application da za su riƙa baka kuɗi for free yana da matuƙar wahala. Wannan yasa ko da yaushe investment a cikin site ɗin da za ka riƙa samun kuɗi a kullum kana yin withdrawal shine abin da ya kamata a ce ka soma. Idan za ku tuna a baya na muku bidiyo akan site guda biyu wanda za ka iya farawa da $10 kuma na nuna muku yadda za ka samu kuɗi a cikinta. Wanda irin wannan site ne da ake samun kuɗi sosai sai dai ba sa ɗaukar dogon lokaci. So a cikin wannan bidiyon ma zan muku step by step yadda za ku register da wannan sabon website ku rika samun $2.5 a kowace rana. Saboda haka ku biyo mu step by step. Kamin haka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel kada ka manta da mana subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Okay, link ne za ku register da shi a description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye zai ɗauke ku zuwa page kamar haka. Sai ka zo ka saka email address, daga nan ka zo ka saka password. Bayan ka kammala saka password aka saka ga invitation code. So idan babu shi sai ka zo ka saka, daga nan sai ka danna akan sign off button. Kana danna kai tsaye page zai kawo maka shine wannan, sai ka danna akan next, sai ka danna akan I know. Zai kawo maka lucky spin, sai ka danna kai spinning zaka iya samun $0.2 wanda zaka yi amfani da shi domin upgrading na product kamar da zan nuna maka a nan gaba. So bayan kai spinning kai winning, daga nan sai ka zo ka danna akan wannan alamar ta cancel, zai kawo ka a home page kamar haka. Idan ka duba za ka ga packages nan nasu daban-daban. So abin da za ka yi shine sai ka zo akan dashboard, wato sai ka danna akan me, za ka ga sun baka $50 registration bonus. Wannan $50 din za ka iya amfani da ita domin upgrading na product amma ba za ka iya withdraw ɗinta ba. Ma'ana za ka iya cika saura ka sai duk wani package da kake so ko product a cikin wannan website din. Saboda haka a yanzu sai ka danna akan recharge. So ni zan recharge na $10 wanda zan yi amfani da shi domin yin upgrading zuwa level 1. So daga farko zaka danna akan wannan alamar ta recharge. Kana danna zai kawo maka wannan page, zaka ga akwai TRC20 USDT. So ni zan zabi USDT TRC20. Daga nan sai kai copy na wallet address. Zaka iya kuma zabar TRX idan shi kake so. So ka tabbatar bayan ka zabi TRC20 ka tabbatar TRC20 zaka turo. Idan ka turo TRC20 zai shigo a cikin mintuna 3. Idan ka turo da ba ita ba zai shiga ba. So daga nan zaka koma a duka exchanger ko wallet da zaka iya amfani da shi irin Binance ko kuma Trust Wallet, sai ka turo USDT ka guda 10 da kake so. Saboda haka sai ka je ka turo. So ni a yanzu haka na kammala turo USDT, da haka zan zo in danna akan recharge complete. So kana danna zai nuna maka recharging ɗinka yayi success, sai ka koma akan dashboard za ka ga cewa ga sunan sun koma $60. So a yanzu haka kai tsaye sai in zo in danna akan BIP. Idan na danna kai za ku ga cewa level 1 yayi unlocking, ma'ana package na farko ya riga yayi unlocking, babu buƙatar sai ka je ka sai package da kanka. So zaka iya duba akwai package daban-daban, idan wanne kake so zaka ga amount ɗin da zaka iya ƙarawa nan ka samu wannan package ɗin. Misali za ku ga wannan na $100 za ka ƙara $50 sai ka riƙa samun $15 kullum. So abu na gaba za ka zo ka danna akan tax. Kana dannawa akan tax za ka ga tax nan ya bayyana guda ɗaya da kake da shi, sai ka danna akan wannan button na to complete. So za ka ga ya fara loading kamar haka, zai nuna maka cewa successfully ka kammala wannan tax ɗin. So ta yadda za ka tabbata shine sai ka danna akan wannan complete, za ka ga cewa ga tax ɗin ya bayyana a nan, za ka ga cewa ka samu $2.5. So da za mu koma akan dashboard kai tsaye za ku ga cewa dalolin mu sun koma $62.5. So wannan shine iya adadin abin da muka samu a yau, kuma yanzu kai tsaye za mu iya withdraw. Da haka kai tsaye domin withdrawal za mu danna akan withdraw button. Zai kawo mana page kamar haka. Idan kuka duba ga $2.5 ɗin mu nan. Abin da muke bukata yanzu shine za mu je mu kwafi wallet address za mu withdrawal. Da haka zan koma a cikin exchanger ta Bybit kenan. Zan yi copy na wallet address na TRC20, daga nan sai in dawo zan saka amount 2.5, daga nan sai in yi pasting na wannan ainihin wallet address nawa. Ƙasa sai in zo in saka password. Ina saka password sai in yi confirming. Ina yin confirming zai nuna cewa withdrawal success. So idan na yi back na shiga akan financial record na danna akan withdrawal, za ku ga cewa ga 2.5 USDT nan an cire a matsayin withdrawal. Idan na koma akan Bybit na ɗanyi baya na yi refreshing, za ku ga cewa ga wani pending withdrawal nan. So kai tsaye idan muka ci gaba da refreshing za ku ga cewa ga $2.5 nan ya shigo ba tare da ɓata lokaci ba. So kai tsaye yanda ake yin withdrawal a ciki kenan. Hanyoyi na gaba da za ka ci gaba da samun kuɗi a cikin wannan
waɗanda za ka yi amfani da su domin upgrading shine idan ka koma a home page za ka ga icon a sama, idan ka taɓa shi to daily sign in ne, a kullum za ka shigo ka yi sign in kana yin claiming na USDT for free. A button na ƙasa kuma za ka ga lucky draw ne, wanda a duk lokacin da ka gayyaci wani za su baka lucky draw wanda za ka iya spinning kuma ka samu dollars da shi. Hanya ta gaba da za ka iya samun kuɗi a ciki shine ta hanyar referral. Idan ka zo ka danna akan team za ka ga cewa ga referral link naka da za ka iya copy kai sharing. Idan ka yi ƙasa za ka ga akwai level 1 wanda za ka samu 10%, wato shine direct referral, wanda idan shi kuma ya gayyaci wani level 2 kenan za su baka 3%, idan wannan ya gayyaci wani level 3 kenan za ka samu 1% na duka abin da suka yi depositing a cikin wannan website. So bayan haka nan akwai kuma ainihin rewards, invitation reward ko in ce team reward, wanda a lokacin da team naka suka kai wani amount na recharge a cikin 24 hours za ka samu wani additional reward akan abin da kake samu. So kai tsayen da wannan website take aiki kenan. Da fatan ku ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne kada ku manta da subscribing, liking da sharing da na wannan bidiyon zuwa ga yan uwa da abokan arziki waɗanda suke so su rika samun platforms long term project da ake samun kuɗi da su kasance a group ɗina na WhatsApp. A koda yaushe ina posting na long term project da kuma strategy da za a yi amfani da shi.